Ya kamata 'yan uwana 'yan fim ku gane, mun fara harkar fim tun ba a siya har aka zo ana siya. Duk wani harkar fim da ana yin yunkuri na gyara da waye da sauransu, ina ga harkar ba za ta shiga harkar abin da ta shiga a yanzu ba. Kuma mafi yawancin waɗanda suke harkar fina-finan nan suke cin abinci ta ciki a takure suke a yanzu, kasancewar gazawa ta kawo gyara a cikin harkar. Don haka yanzu ni ana wa tunanin ban gari abin rikici ba idan gwamnati ta ce a zo a gyara, ku zo ku gyara wannan faɗace-faɗacen da gaba-gaba da zage-zage a social media da ake yi na ma gaira babu dalili. Mu ba 'ya'yan maguzawa ba, in ma dai ba maguje ne kai aika musulunta. Ya ilahi, ya kamata mutane ku gane, mai hankali baya faɗa da hukuma, musamman akan doka. Ku fito ku je ku yi rijistar nan. Babu magana PDP ko APC a cikin wannan magana. Duk mutumin da ya ce akwai APC da PDP a ciki kawai son zuciyarsa ne. Domin na ga 'yan PDP waɗanda suke tare ma da Kwankwaso a cikin mu ɗin, su Abba El Mustapha, su Sadiq Zazzabi, su Hafizu Bello, dukkansu da sauran mutane da yawa da ba zan iya lissafo su ba. Na gansu da yawa sun zo sun yi rijistar nan. Menene zai faru a ciki? In kai rijistar nan, to shikenan, idan kana tunanin in gwamnati kai rijista tana so ta cima mutunci, in kuma baka yi ba kenan ya za a yi? Gara ma in kayi din ai kana da lasin da ita, in kuma baka yi ba har cin mutuncin ake so ai ma ai kaga ka bada kafar da za a cima mutunci. Dan Allah dan Annabi kada mu siyasantar da abin nan. Abu ne mai kyau, mun taba yi a baya bai cutar da mu ba, yanzu ma in mun yi ba abin da zai same mu. Dan Allah dan Annabi, duk mai hankali wanda ya yarda da harkar nan sana'arsa ce, mutuncinsa ce, kuma gyara yake so, to ya fita ya je ya rijistar nan. Bisalam.